cututtukan waɗannan rinjayen ne na sabawar wato wato imbalance ne na hormones kamar yadda Asian Greek medicine suke faɗi kamar yadda kuma wato mujarabat wato yau da gobe iyayenmu da kakanninmu suka gwada suka ga lallai din haka ne to a cikin waɗannan shine su Asian Greek medicine suka kira da suna four classical diseases wato cututtuka da suke da alaka da imbalance na hormones guda hudu waɗanda su waɗannan hormones din suke iya samarwa sakamakon yayin da ya zamto cewa wani abu kamar misali a jikin dan adam akwai ɗabi'ar zafi akwai ɗabi'ar sanyi akwai ɗabi'a musu zafin yana iya yiwa zafi mai bushi ko zafi wanda yake mai danyantaka ko sanyi wanda yake mai iska ko sanyi wanda yake kuma mai bushi kamar dai yadda ɗabi'ar yanayi yake faruwa sannan akwai ɗabi'a ta zafi wanda yake zafi mai danyantaka kamar yadda muka ce to a haka waɗannan wato ruwaye suke samar da jagoranci a cikin gangar jikin mutum kuma kamar yadda muke faɗe kamar yadda masana ɗin suka ce duk lokacin da aka samu imbalance to ciwo ya zo kenan a cikin gangar jikin mutum saboda haka za a iya dubawa a ga menene abin da ya nuna tagayyara ko ya nuna gazawa a jiki to shine abin da muke so mu yi bayani a yanzu akwai cututtuka waɗanda suke na jini cututtukan da suke na jini sun haɗar da ciwon zuciya ciwon zuciya kamar yadda masana suka ce ciwon da ya shafi jini ne duk lokacin da aka samu ciwon zuciya to a tabbatar da cewa ciwo ne wanda ya shafi jini yayin da aka samu gurɓatuwa ta yanayi a cikin jini to za a samu matsala ta ciwon zuciya to kuma shi ciwon zuciyar ko kuma in ce shi a kimiyyance kimiyya ta zamani ta science tana nuna cewa duk lokacin da ma'adanai suka zama sun yi kaɗan ko sun yi yawa a cikin jinin mutum to za a samu wato gurɓatuwa ta jinin kenan ba wai kamar idan aka ce cututtuka na jini ana nufin kadai sun tagayi sun ta'allaka da kamar a ce HIV X ai sickle cell anemia a ba su kadai ba akwai cututtuka kamar cututtukan zuciya akan samu coronary heart disease akan samu heart failure akan samu heart attack da shauransu stroke da shauransu duka suna cikin zuciyoyin cututtukan da zuciya idan ta kamu da ciwo take iya samun matsala to waɗannan masana sun ɗauke su category ɗinsu sun saka su a cikin cututtuka ne wato na jini an gina shi ne wato akan wato kamar yadda muka sani ita zuciya tana nan a cikin kirjin dan adam daga bangaren hagunsa lokacin da kake jin wata alama ta ciwo daga wannan bangaren to ya kamata ka yi tunanin ya kamata ka shawarci masana watakila kar ya zamto cewa akwai matsala ta abin da ya shafi wannan bangaren na zuciya kuma abin da muke so a gane tunda yake mun kira a cewa da a science da ma'adanai da sun yi yawa sukan iya haddasa cututtukan zuciya kenan wannan matsalar shi ma'adani mu sani muna yana daga cikin abin da muke samu a cikin ruwa mu sha domin shi ruwan nan da kake gani kwayoyin halitta ne suke haduwa su forming da wato iska da ake kira nitrogen da wasu composition ne dai a takaice suke haduwa sai su samar da ruwa to idan suka samu suka forming din ruwa yana nufin idan ka samu ruwa wanda yake cike da koshin lafiya yana nufin an samu waɗannan ma'adanan a cikin sa to shi abincin da kake ci kullun yana dauke da ma'adanai ne waɗanda yayin da ya zamto cewa wato ka gaza cikin samar da wani ma'adani daga cikin wanda yake wato normal range ko basic intake da masana suka ce ya kamata ya zama akwai shi a cikin jininka a kullum to cututtuka suna iya faruwa kuma su karkata zuwa ga karancin wannan ma'adanin
ne ya haddasa su. Saboda haka idan muka ga ciwon da ya shafi zuciya kenan muna da iko mu iya sulhunta gabar ta wato ta zamto cewa ta samu lafiya ta cikin iya abincin mu da muke ci yau da gobe. Mu fahimci cewa abincin ta yiwu mun karkata abincinmu. Idan yanzu alal misali sai ka karkata abincinka zuwa ga burodi, wasu suna iya ɗabi'antar da kansu ya zanto cewa za su sha shayi da madara da burodi sau uku a rana a madadin abinci. Wani zai iya karkata kansa ya zama nama ya samu available, saboda haka zai ci nama sau uku a rana. Wani kifi ya samu, wani kwai ya samu available, zai ci kwai sau uku a rana. Wani kuma sai ya zanto cewa ya samu abarba ne ta gatanan ita yake siyarwa, sai ya sha ta a matsayin abinci, misali sai ya sha sau uku a rana. Kaga wannan zai zama kamar akwai wani madness kenan, saboda me gangar jikin mu Allah bai gina ta akan haka ba. Saboda haka yayin da ya zama ka ɗabi'antar da wani abinci da kafi jin daɗin sa ko kafi samun sa available a cikin sauki ko kafi kusa da shi, ka ɗabi'antar da shi a cikin gangar jikinka, jikinka ya adoptin ɗinsa, to sai ka ga ya zo ya rinjayar da wani chemical a cikin jikinka, sai ka ji wani ciwo kuma ya zo ya kama gangar jikinka. Kenan idan ya zama haka, wato ta hanyar abinci muka samu wannan cututtukan, akwai yiwuwar idan muka nutsu muka fahimci irin waɗannan shirye-shiryen da muke, za mu iya gyara wannan gabar ta hanyar cin abinci. Tunda dama mun sami ciwon ne ta hanyar cin abinci, to za mu iya gyara wannan matsalar ta hanyar cin abinci cikin ikon Allah. To saboda haka sai masana suka ce zuciya tana daga cikin wato cututtukan jini. Akwai bayan zuciya akwai abin da ake cewa sickle cell anemia. Sickle cell anemia wato anemia tana daga cikin cututtukan jini. Duk da yake idan an ce anemia ba ana nufin kadai sickle ba, akwai masu anemia, masu matsala ta anemia wanda kuma sikila ba ta nunawa a cikin jikinsu, amma su kareya ne, suna sun yi kareyin dinta wani percentage a cikin jikinsu. Watakila har mutum ya gama rayuwarsa gaba ɗaya a duniya ma ba zai iya tashi ba, wani kuma ciwon yana iya tashi sau ɗaya sau biyu haka a tarihin rayuwarsa. To duka waɗannan suna daga cikin cututtukan jini. Haɓo da ake cewa shi ma yana daga cikin cututtukan jini, shine nose bleeding, yana daga cikin cututtukan jini. Akwai kuma karancin oxygen da kuma iron, su ma su ne dai suke forming din wato sickle cell anemia, su ma masana sun saka su a cikin cututtukan jini. Saboda haka idan aka ga mutum da sickle yana daga cikin cututtukan da jini yake zuwa da su, to yayin da aka ce ga cututtuka na jini, to akwai hanyoyin da ake bi ana iya warware su waɗannan cututtukan, ko dai su kwanta su zama ba za su iya tashi ba har abada, ko kuma ya zanto cewa an ma kone su gaba ɗaya a cikin gangar jikin mutum. Sannan akwai diabetes, shi ma yana daga cikin cututtukan jini kamar yadda masana suka ce. Akwai matsalar fata, kana iya ganin batar mutum ta samu wani maruru ko wani gyambo ko wani wato abu ya dadu a jikin fatar mutum, kamar ana iya a kira shi da kansa ko wani abu, ana iya duba abin a gani yana cikin matsalar fata ne koko. Idan har yana cikin matsalar fata ne, to a tabbatar da cewa yana daga cikin wato cututtukan jini kamar yadda masana suka ce. Akwai wato macewar cell na fata, wani lokaci kwayoyin halitta na fata suna iya mutuwa, wanda ake cewa acne, wato shi ciwo ne. To saboda haka waɗannan duka suna daga cikin cututtukan jini kamar yadda masana suka ce. Wannan shine bayanin da muke so mu yi a yau, kuma muna fatan cikin ikon Allah za mu ɗauki kamar 'yan satuttuka na cikin azumin nan, saboda akwai cututtukan da suka shafi abinci waɗanda za mu fito da su mu tantauna da su a kansu. Za mu ɗauki 'yan satuttuka muna wannan karatun cikin ikon Allah, domin fitowa da wasu matsaltsalu waɗanda mutane za su so su fahimci matsalarsu. Domin a kan abin da ya shafi kimiyyar lafiya, ba abin da za ka faɗa ya zamto cewa ya yi yawa, saboda lafiya dai ita ce wato garkuwar jiki kamar yadda
ake fada lafiya menene ake cewa a Hausance lafiya uwar jiki duk abin da ya shafi lafiya babu abin da zaka fada ya zama yayi yawa sai dai ma yayi kadan saboda babban abin fatan hadafin shine ya za a kowa ya zauna lafiya kenan idan kaga matsala a cikin gangar jikinka yanzu da ta shafi fata to ya kamata ka fahimci cewa wannan matsala ce da ta shafi jini saboda akwai bacterias waɗanda su suke wato suna forming a cikin jini wasu suna faruwa ne daga wato lymphatic kamar irin su urticaria bankrupti wasu wato bacterias ne waɗanda suna zama wato viral bacteria ne waɗanda suna zama matsala kalubale a jikin fatar jikin ɗan adam sai su zamto cewa wasu ma suna iya haifar da wato irin abin da ake cewa elephantiasis wasu kuma suna haifar da cututtuka ne masu yawa so matsala ce da ta shafi jini idan aka ga ma'ana kamar dama kamar misali abin da ya shafi HIV AIDS dama wannan ba a magana kowa ma ya sani cewa matsala ce wadda ta shafi jini amma idan aka ga irin su diabetes an san cewa matsala ce wadda ta shafi dabi'a ko kuma lalura ta abin da ya shafi jini saboda me saboda shi kuma wannan mun shayin magana ma a kansa dangane da abin da ya shafi diabetes insha Allah idan aka bibiye mu za mu tantauna akan mahanga ta ancient Greek medicine mu ga menene abin da suke fahimta da lafiya yaya za a yi kuma gangar jikin mutum ta zauna lafiya ba tare da ta samu lalacewa ko kuma ba tare da ta samu matsala ba ya za a yi mu rayu cikin salama ba tare da rayuwar mu ta samu matsala ba muna godiya ga masu bibiyar mu na ga like ana ta yi muna godiya muna fatan za a bibiye mu wato shi wannan page din namu Humanity Center for Natural Medicine and Research idan aka latsa pagein namu ya zama guda biyu ma Humanity Center for Natural Medicine and Research ya zama guda biyu mun bude wani kuma shi ma kuma sabo zamu ci gaba da dora masa bayanai waɗanda suka shafi lafiya cikin ikon Allah muna fatan za a yi sharing din wannan program din domin amfanuwar waɗanda suke nesa muna fatan za a yi liking za a yi subscribing din mu za a yi following din mu domin ya zanto cewa duk lokacin da muka samar da wani sabon bayani zaka iya samu muna godewa Allah madaukakin sarki da ya rayar da mu cikin aminci muna amfani da wannan dama mu yi addu'a ga kasar mu Najeriya da kuma African continent gaba daya Allah madaukakin sarki ya kawo zaman lafiya ya kawo alkhairi da bai da iyaka ya kawo mana lafiya da zama lafiya ya tabbatar mana da albarka a cikin kasar mu Najeriya da arewacin Najeriya da jihar Kano mai albarka Allah madaukakin sarki muke roko ya tabbatar mana da zaman lafiya da alkhairi da arziki da bai da iyaka naku kamar kullun TMP Dr. Adamu Salisu Hassan za a iya neman mu a number wayar mu 08035795703 08035795703 ga waɗanda suke wajen Najeriya +234 8035795703 mun gode